in dai ba ta rasuwa ba ne, to duk wanda aka faɗi wannan addu'a a wurinsa kafa 7 cewa manzon Allah ya ce zai samu sauki, kuma wallahi na amince haka ne, wallahi ba ni da kokonto haka ne. Abinda manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, babu kokonto akan haka, tabbas gaskiya ne, saboda bai magana akan son rai. In dai likita za mu je asibiti ɗan adam irinmu ya zauna ya duba, ya yi x-ray ko ya yi ct scan ko mri ko ya blood test, ya ce kaza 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 ya dame shi, ga magani a kiyaye, in an sha za a warke, mu yadda. Sannan annabin da Allah ya turo mana ya faɗa ko muna kokonto? Mun yi adalci? Ba mu kyauta wa kanmu ba. Don haka ita wannan addu'a kowane musulmi in bai haddace ta ba, ina roƙo daga yau da ka ji ta ka haddace ta a daren yau, ko bacci ban baka permission ka kwanta kai ba sai ka haddace ta. As'alullah al-azim rabbal arshil azim